farka ko ba wasu ke ba kare janabin sayyidil kauna aiki ne da ya shafi kowa istighfari zan ta kallon gazawa ta na sananta tuba dan yalwar rahamarka Allah ka gafarta mana ba da mu ba tabbas mun zalunci kanmu kai mana afwa jalla rabba kushinka muke tsoro shadidal iqabi muna da daren kwafawa kan sakalin kudura na zare da shi zan yanka dukan jikina kiran ajali mutuwa ta amsa cikin labarin zamanina a yau duk mai kishin mutuncin ma'aiki baya amsa suna har ya zama burin masoya a gaggauta a wuce kushewa farko zan fara da kaina ina ahalillah yan uwana ba kowa yau babu komai da ya saura sai khalikina tintin aka shafe halitta tana bacci a dare da rana wanzan ɗaya ne akan sai da sammai shike binne kowa bacci ya kare wa bayi a farka ko ba a bar sake ba kada janabin sayyidul kauni aiki ne da ya shafi kowa taskar tarihi nake so mu dan shiga sai mu fito da sauri ƙasa ta ba a nuna komai a da bayan badarul buduri girmama alfarmar mutuncin ma'aikin Allah babu kuri maza mata yaya da bayi a nan gubba a ɗauke kowa a dacin ba wani mai mutunci idan ba annabi zai faɗa ba duk ƙarfin mulkin ka babu idan ba a ganka da shugaba ba komai tarin dukiyar ka na annabi ya zarta ka duba ilimi shi ma bi yake yi bare girman daraja da baiwa zafin rigima da an ce a duba ma'aiki babu saura masu bara ɗauki ake yi a basu ta annabi har a ƙara da an ce annabi ya yi hani ko ya yi umarni kaga kara alfarmarsa kawai yake ji cikin daɗi da wuya da tsayuwa idan ko watan maulud ya doso kaga shiri ga maza da mata girmama kasaitar ma'aiki ake yi wanda ya so da gata mai tarawa sai ya kwashe ya baiwa abin ƙaunar safata ana lale da zuwan shafi'il wara ba dan ya so ba